yana ga sai lekowa kake yi san sabon agwa wala ayu ate da lekeleke kake sauri zaka bata mana lokaci ka san lokaci kasuwa yi sauri a to bari shiga da fito mana masa shiga da Allah ya san da sassafe ake kama fara kasuwa da wuri ai yafi dadi ka je ka da wuri ka dawo da wuri sauri mana Malam Alius ka san abun ka da masu sabon aure kaga tattawara ma ta gudu ta bin mijinta da Allah kai sauri kasuwa Malam Alius kuma sai an yaba wannan magana kaga zo nan ne ma bayani wannan jagarin naka ya huta ba sai ka dauko ya karke kofa ma do mana ya zai bar kofa ba saboda ga abin da bai kamata ba na shige wuf da na dauko ba bai na moce mu tafi to kaga zan ma bayanin da zai gamsar da kai ka gane a to ina kai wani sabon company ma'ana ope ope dai mu yadda muke kirin sa banza ta fadi hello ya akai yo kana daidai gidan mun al-ittihad ka jira ni Allah ga mu nan mun zo me kake yi haka kaga zo nan Allah ina ma bayani kana kokarin dauko jagari ana gaya ma cewa banza ta fadi in ka shiga play store na waya naka kai searching din OPAY ma'ana ope zaka sauke application din a wayar ka mutumi na kana sauke zaka cike kai register komai da komai nake gaya ma duk inda zaka afa din Kano naira 30 a shine nake so na san sana maka gara ba sannan mutumi ai ka huta da zuwa a jagarin nan kai saboda Allah mala wallahi kai shata ma ba in zaka naira 50 ne mutumi na zo mu tafi da Allah ka ji yana can yana jira kudi kai ne haka hey ali da mun gobe daga ba a shiga mata babur makanta ba kana da hautin da abu to ba zan lalata ne kai yawa ai an sallame wannan kai zo mutum ka ji fa mutum ina wai me yake magana wai dan Allah wai daga sai an ga 30 ne shikenan wai an riga a abun nan wai ka hayin da hautin kake ne wai Allah ya labari ba ai na ga baka mun to ba sai wani dariya yake yana ta wani dan Allah malam ba haka ba kai ba Allah wani haka baki to ai ga za mu go planning yanzu a ce a dauke ka tun daga daurayi akwai haka na fomsanta a kan naira 30 kacal haba abun ba akwai raina hankali wai kai mamaki kake ya zai ba zai mamaki ba wannan harkar da kake gani idan muna yin ta muna daukan wannan abu muna hada sama da 10,000 to ka ji gaskiya ba 10,000 ka ji riba ce da kuka yan adai ta gaba kai a waje Allah mun zo mu shiga kasuwa nake ga ma ai normal ka daina doubt mutumi na harkar ce ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu kai tsaye mun gode